Hey, Allah ya yi lokaci ya zo, ‘yan uwanmu baccin da muke mu farka domin ci gabanmu, saban da muke mu daina domin karuwarmu. Welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan. I thank you Allah for blessing on me. I thank you Allah for mercy on me. Welcome to Ramadan, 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 welcome to Ramadan. Wana zan so mu gane shaye-shaye dukkan mu daina, ayyukan sharri mu kyale. Ramadan ya zo mu gane, Ramadan wata ne mai albarka, ayyukan cikin salada ne, sannan yana da tarin daraja ga daukacin musulmai ne. Dauke ka daina, tata ma duk ka daina, da Ramadan Karim ya zo wata ne mai albarka. Welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan. Mu kyale duka aikan banza da muke ibada mu kama, dan ita ce dukkanin nasaran wani dan musulmi na dama. Marayu dukan mu shayar ciki, Allah ya ba mu dama, yawaita yin karatun Qur'ani, hakan shi zai ba mu dama, domin kusanci ga sarki mahalicci, domin samu waraka. Welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan, welcome to Ramadan, Karim, welcome to Ramadan.